Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu da fatan kuna lafiya. A wannan bidiyo ɗin insha Allahu za mu ba da maganin ciwon sanyi musamman maza da mata inda suke fama da wannan matsala na ciwon sanyi. Kama daga ciwon sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, zuban farin ruwa, warin gaba da ɗaukewar sha'awa da kuma jin zafi lokacin saduwa da kuma sauran cututtuka dai na alamomi na ciwon sanyi ɗin. So insha Allahu za mu ba da bayani akan abubuwan da za a amfani da su cikin sauƙi wanda za su taimaka gurin warkar da kai. Abu na farko shine a samu citta, ganyen citta, sannan abu na biyu a samu tafarnuwa, sannan abu na uku a samu kurkum, sannan abu na huɗu a samu lemu. Wa'innan kayayyaki da na lissafa za a same su, idan aka same su sai a gyara su, idan aka gyara su sai a ainihin zuba su a tukunya, idan aka zuba su a tukunya sai a dafa su a bar shi ya dahu ya tafasa sosai. Bayan ya tafasa sosai sai a sauke shi a zuba a guri mai kyau. Idan ya huce sai mai fama ko mace da take fama da wannan lalura sai ta dinga shan kofi ɗaya da safe da yamma bayan ta ci abinci. Haka za ta yi amfani da shi aƙalla na tsawon sati 1 zuwa 2 insha Allahu za a samu waraka. Saboda haka kada a manta da like da share. Sannan kada a manta da kuma subscribe. Ku yi subscribing wannan channel namu za ku dinga samun dukkan bayananmu. Sannan ga wanda suke buƙatar magani za su iya tuntuɓar mu a number wayar da muke sawa insha Allahu a duk inda kuke za a iya tura muku ƙwarai da gaske. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.